أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ibn zuwi ba'daha ku doke ta da shashinta, wasu suka ce da harshe, wasu suka ce da ko ba da me ne dai shashi dai a doke ta da shi. Ana dukansa ko sai tashi sai ya zauna, ce wane ne ya kashe ni, sai faɗi wannan ɗin, ce shi ya kashe ni. To yanzu wannan shi kenan ba sai aka kama shi ba shi ba? Shi ma aka kashe shi kuwa. Wannan shi ne an gina hukunce-hukunce da yawa ana. Yana daga ciki yanzu misali, da za ka zo ka tarar da wani yana da ke kiɗa cikin jini, ya kusa mutuwa, ɗan uwanka ne, yana kara sa abinsa sai ya ce wane ne ya kashe ni, sai ya ƙarasa. Ko ba kai kaɗai ba ne, ko kuna da yawa ma duka, sai kuka ji ya ce wane ne ya kashe ni. To yanzu me ya abin yi? Sai a ce shi ne? Haina. To wannan a shari'a su kenan, amma mu a shari'a mu ba haka ba. Mu a shari'a mu idan aka ce in ya ce wane ne ya kashe ni sai ya faɗi ya mutu, to ba za a ce a je kawai a kamo wannan a kashe shi ba, amma abin da ya haifar wannan tuhuma ta faru, sai a je wajen wannan mutumin sai a tambaye shi akwai wani abu tsakaninka da wani, akwai kaza akwai kaza, a tuhume shi da siga ta masana wanda za a gane wata ƙarina ta haka ɗin daga wurinsa. Shikenan kuma aka sa'a ya ce ni na kashe shi, shikenan an gane ba za a ƙi zuwa wurinsa ba, amma za a je ko ya yi ƙirari ko kuma da wata ƙarina mai ƙarfi, ko kuwa shaidu suna can gefe ashe akwai wasu akan bishiya suna kallo ya kashe shi ya tafiyarsa. To dama can su ba su zo sun faɗa ba, amma mamaci ya ce wane ne ya kashe ni, in suka zo suka ba da shaida fa sai a kashe shi. Da haka kenan kaga ba za a yi amfani da shi maganar wannan wanda zai mutum ba. Wannan ya tabbata lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ba Yahude yana kwafar wata kuyanga, wata baiwa, ita kuma mai ita ya ƙi siyarwa, kawai rannan ya haɗu da ita gindin wani dutse, kawai kama ta sai gwara kanta da dutse ya buga ta sai ta mutu. To kafin ta mutu tana shurar mutuwa ya tafi, sai wasu suka zo giftawa suka ganta suka yi maza kawo mata ɗauki, sai ta ce wannan ne ya kashe ni. Shikenan sai aka je a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gaya masa gashi, sai ce a je a kawo shi, aka je a kawo shi, manzon Allah sai ta bai kai ka kashe ta. Ya dinga fasa tambaya, a ƙarshe dai da ya ga an matsa da tambaya kuma wanda yake magana da shi wanda Allah na iya gaya masa ne, sai ce gaskiya ni ne, yana da tanko ya samu wata afuwa. Shi yanzu aka je aka ce aje a kashe shi ma. Kaga wannan an je an kashe shi da ikirarin da ya ne, da ya ce ba shi ne ya kisan ba manzo Allah kyale shi zai, tunda babu shaida. Wannan shi ne shari'a ta muke. To kuma yanzu idan mutum ya yi irin na wancan shi mutumin wanda ya matsa ya ci gado, ya zama lokacin yaƙi, idan mutum ya kashe abun gadon nasa to za a ba shi gadon? Babu.
in dai aka samu shi ma ingantattun shaidu cewa shi ya kashe ko ya ikirari to za a ce ba za a baka gadansa ba. Haka ma malamai suka aje ka'ida, wanda duk ya gaggauta abu kafin lokacinsa to sai a haramta masa shi wannan abu. Da ya bari ya mutu lafiya laushi kenan gado ya ciwo, amma tun da ya gaggauta sai a haramta masa abin da ya nemi gaggautawa. Kaga wannan aya kuba ce mai amfani, domin yanzu in ba a yi haka ba shi kenan da sai a yi ta samun kisan da yawa don a ci gada. Amma kasancewa an gane kai kisa kuma ba za ka ci gadon ba to kisan ma bai da amfani a shi, da kaga ba za a yi shi ba kenan. To kazalika yuhillahu al-mauta, yanda kuka ga sai Allah ya ce wa banu Isra'ila, yanda kuka ga kun ɗauki matacciyar dabba saniya kun doki matacce da ba mai rai ba ya tashi, haka nan muke raya matattu in kun gane in kun hankalta. ثم قست قلوبكم ثم قست ثم يريكم ويريكم آياته, ya kuma nuna muku ayoyinsa, ayoyin dalilai na ƙudurarsa, ko ku hankalta ku dawo kan hanya daidai. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. sai Ubangiji ya ce, sun maƙasar ƙulubukum, ku wannan Yahudu da Nasara da kuka ga irin wannan ayat ta Allah ƙiri-ƙiri fai da fai a gabanku, kun da ki mataccen abu da zuwa ga mataccen abu, matacce ya tashi, amma tare da haka zuciyarku ta ƙeƙashe. Min ba da zalika, bayan wannan raya wadda kuka gani an yi a gabanku, sai zuciyarku ta zama kal hijara, kun ce kai kamar dutse ce, tashbihi kenan wannan. An ɗauko dutse an kwatanta shi da zuciyarsu, da zuciyarku da dutse iri ɗaya ne, sai Allah ya ce au ashaddu qaswa, ko ma dutsen ya fi zuciyar taku ta fi dutsen ma tsananin tsandauri. Au ɗin a nan ba ta shakka ba ce, don babu shakka a maganar Allah, mu ne muke da irin wannan mun sa au sai a ce to ko wannan muke nufi shakka sai ka ji an ce shakkar rawi. Wannan hadisi kenan ko kuma magana kenan. Amma a wannan ita isa magana suka ce bal, ma'ana bal take. Zuciyar ku kan bar dutse da Allah ce kai ka ba ku bari ma ta ku. Ko kuma ka ku da nan waro. To ba dutse take wa ashin da aswata da Allah. Abai ko kuma ta ikhtiyari ce. Kai ne saurare zuciyar su wuta dutse take wajen tsauri in ka so kuma ka ce mata kusa ka ga duk yadda amma ba to ta ina ne za a iya kwatanta zuciya da dutse wajen tsauri? Yanzu in aka ciro zuciyar kai mutum aka kwatanta da dutse sai aji tafi dutse tsauri? To amma kuma nan haka aka ce abinda ake nufi a nan ba dutsen ba zuciyar zaka kalla ba, aikin zuciyar ake so shi aka kwatanta da dutse. Abinda dutsen shi ma baka ji an ce in an kwankwasa shi ba, sai Allah ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Domin abinda yasa Allah ya ce zuciyar Bayahude da Banasare ko ko Bayahude da shi ake magana dai ana, zuciyar Bayahude ta fi dutse tsauri, da ce domin dutse akwai masanin Allah. A cikin dutsuna akwai masana Allah. Lawanzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Dutse ya san Allah. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, gashi nan duk da dutsunan. Haka dutse ma ya san Allah, amma ku ba ku san Allah ba. Ashe dutse yana yin abin da ba ku yi ba, kaga ana kwatanta halaye kenan ba da wai jikin ba kenan. Wa inna min hala ma yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin dutsuna akwai wanda zaka ganshi ai ruwa na tsatsafowa a cikin sa, duk tsaurin nasa kwa ga ruwa na tsatsafowa. Ku ko ruwan imani baya fita daga cikin zukatan ku, ba ku kukan tsoron Allah. Wa inna minha
lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah a cikin dutsuna akwai mai gangarowa ya fado saboda tsoron Allah kawai a dutse ya san Allah mala akwai arifai a cikin dutsuna akwai mai fadowa kawai don jin tsoron Allah baka ji ba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutse yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadri sai dutse ya fara marmarmar to mutane ba sa girmama Allah yanda ya kamata su girmama shi dutsen sai fara yana girmamawar shi sai fara motsi ba shine ba manzon Allah ya hau dutse shi ma yana karatu dutsen Uhudu ya fara rau sai annabi ce usubut ya Uhudu kai tabbata annabi ne akan ka da Siddiqi Abubakar sai ya tsaya to amma su ba sa raurawa zuciya ba ta kaduwa idan an musu wa'azi Allah na magana suna magana ana umarni anan suna yin can halin su kenan wa mallahu bighafilin amma ta'malun Allah ya ce Allah bai zama mai bari mai rafkana da abin da kuke aikatawa ba duk abin da kuke aikatawa din yana nan kowanne zai tashi da shi a cikin littafin sa ba kyale ku za a yi ba to أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون to Allah ya dawo kuma kan mu'minai an jingina yahudawan amma dai magana akan su take amma mu'minan ake magana da su mubasharatan anan Allah ya ce yanzu ku mu'minai afatatma'una ku mu'minai kuna jin tsammanin kuna zaton kuna ƙaunar an yuminu lakum waɗanda aka ba ku labarin nan nasu da kangarewan nasu wai su imani da ku su imani da annabinku annabin nasu ma yana nuna aya suna bijirewa bare sun zo suna ganin annabta ba a cikin su take ba kuna tsammanin za su imani da ku imani na gaskiya wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah gashi ko wasu yanki daga cikin su malaman su suna jin zancen Allah a cikin at-Taurat iri Allah na cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sifarsa kaza zai zo lokaci kaza ya zo sun gane shi ne min ba'di ma aqaluhu bayan sun gane shi ne wa hum ya'lamuna alhalin kuma sun san cewa su din ƙarya suke yi shine gaskiya din amma ba su imani ba to ya kuke tsammani na su zo da kansu su imani to shi yasa fa kake ganin sai ka ga ba yahudi summa yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu sannan su canja qur'anin ko kuma a taurata su bayan sun gane cewa ga yanda abu yake misali sun ce an ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo a Makka sai ce a Yaman zai bullo kaga harraful kalama kaga sun cuɗanya zance dan yanda ba za a gane shi ne ba amma yanzu da sun ɗauko attaura sun ce to yau karatunmu na attaura zai bayyana ne akan wanda zai zo ƙarshen zamani sifarsa kaza sunansa kaza a kaza za a yi shi duk wurin sai a gane annabi Muhammadu ne to ba haka ba sai su ce yau karatunmu yau zai zo sifar wanda aka ce zai zo ƙarshen zamani a Yaman za a yi shi kuma ƙabila kaza duk a rikita yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna bayan sun san alhakin yin haka din to ɗan uwa wannan ayoyi da muka ja da yawa na magana kan Yahudawa to mu dawo mu ga me abin izinin mu a cikin su tun daga kan ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin Allah ya fara jero mana abubuwa da Yahudawa suka yi daban da ni'ima da kafircewa kala har zuwa nan inda muke dinnan yanzu to mu me abin izinin mu a ciki da farko dai tambayar da zan fara jefa mana shin da mu da bani Isra'ila suwa aka fi wa ni'ima kun jire su suna hannun Fir'auna ana yayyanka su a yanka mazansu a bar matansu matan ma a sa su hidima sun zama bayi annabi Musa ya zo ya kwace su kun ji ni'ima ɗaya aka zo za su tafi su tsallake kogi Fir'auna ya biyo su kuma kogi ga su ba za su iya faɗawa ba Allah ya ce kogi ya kauce ya ba su wuri ya yi hanya su wuce kun ji ni'ima biyu
aka zo suka tafi an ce sun ji zancen Allah ma har wata irin ni'ima aka zo ubangiji ya zo ya dinga saukan musu da abinci daga sama dan ni'ima dan gatanci aka zo ruwan sha dutse yake fito musu da ruwan da za su sha aka zo aka ba su littafi na attaura a wannan lokacin littafi mai girma wanda bayan alkur'ani babu wani littafi da aka fi amfani da shi irin attaura aka zo ni'ima dai ga ta nan kala-kala to kun ji ni'imomin da aka yi musu da bijirar da suka yi to mu kuma fa yanzu mu ni'imomin da aka yi mana don waɗannan ma abin da aka yi musu ba duka aka faɗa ba ana da waɗansu ni'imomin da aka yi musu a wuraren daban-daban to yanzu in za a kwatanta da ni'imar da Allah ya bani Isra'ila da ni'imar mu wacce tafi kabi to kafin mu zo mu ji fin to kuma da butulcin da suka yi da kuma namu shi wanne yafi sai kuma da ɗaya an zama kun ji irin butulcin da suka yi wa Allah to in an kara da butulcin su tunda kun ce ni'imar mu tafi gaskiya ne na goyi baya da ku lalle ni'imar da aka yi mana ba a yi wata al'umma kamar ruwa babu ita babu in kuka kula ko da suka yi bautar ɗan maraƙi da aka tashi yafe musu ne aka ce ku kashe kanku shine istighfaru amma kai al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai in dai ba haƙƙin wani ka ci ba in dai Allah ka sabawa in ka zo ka ce Allah na tuba ni fa bawanka ne Allah kai kuma ubangiji na ne in baka gafarta min ba kowa sai in je wajen wa kai ne gafaru Allah zai ce na gafarta ma ba wani kashe kai ko mutsuni kanka ba za ka yi ba wannan ni'imar ba ta fi waccan ba ai ba za ma a haɗa ba sannan shi kansa annabi Musa lokacin da ya je ai ya je cikin banu Isra'ila ƴan uwansa ne amma annabi Muhammadu lokacin da ya zo shi kadai ne musulmi sai daga baya duk wanda ya fara musulunta Aliyu Abubakar duk waɗanda suka musulunta ai daga baya ne gwagwarmayar da annabi ya sha sallallahu alaihi wasallam ai ba dama saboda haka aka taho ni'imomi ga su nan kala-kala duk wani abin da ai ba ma zancen ni'ima ta irin wannan abubuwan da aka yi musu ba ai mu annabawa ma duk abin da Allah ya ba wata al'umma sai ka ga wani annabin sai ka ga mu a wurin mu ma Allah ne yake ba mu da kanmu ba annabin ba yanzu ba an tsaga kogi ba dan su yi me amfanin tsaga kogin wurin su wuce yanzu duk ina so in tsaga maliya in wuce goben nan zan je in wuce ta duk girman maliyan nan tafiyar da suka yi su suka tsallaka ta ni ba zan yi ta ba da na hau jirgi shu tsaga ta zan wuce ba ni'ima bace ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kogi ka wuce shi wannan ko da can ita ce babban mu'jiza ba zancen ma ka wuce ba ka shiga cikinsa da kaya da komai ka shaƙe jirgin ruwa ka ga jirgin ruwa yadda ka san gida yana tafiya a cikin ruwa da abin da kake so a cikin jirgin ruwan wannan akwai wurare da inda za a yi a huta a inda kai baka san ma a ruwan kake ba da air condition a ciki da komai da kayan jin daɗi a ciki to wannan ni'ima wasu iri ce wanda Allah ya mana sannan Allah ya yassare mana abubuwa daban-daban wallahi tallahi yanzu ka duba hatta yanzu karatun nan yanzu wannan karatun da muke yi yanzu wannan karatun ina gama shi ban gama ba ma sai a ji shi a cana saboda yanzu ban gama nan ba wani yana ɗauka sai harba shi ta WhatsApp shikenan an gan shi wannan irin sako dandanan ya je da wallahi ni'imomin da muke da shi suna da yawa ƴan uwa wa'azi mutum zai yi wa'azi sai ya zo ga lasifika ga kujera ina zaune ga fanka tana busa ni saboda haka ni'imomi waɗannan wani iri ne amma kuma to in mun ji wannan to butulcin shi ma wani iri ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم